To da farko, yaya ne sunanka? To ba zan ce ina da suna ba. Abin da ne na sani shine kowa yana kira na PK. Me aikinka? Me zaka duniyar wata? Astronaut? Kana nufin me aikin zuwa wata? Me haƙo a wata dai, ba yadda kika faɗa ɗin ba. To shi kenan. So, a cikin duniyoyi wacce ce tafi burge ka? Duniya ta mana. A'a, bayan duniyar da muke ciki fa. Kwarai na san wannan duniyar kyakkyawa ce. Na ce duniya ta, idan dare yayi ba, duniyar tana can sama. Ina ganin duniya ta. Mun ji mamaki da muka gano cewa akwai wata duniya, kuma a cikinta akwai mutane masu kama da mu. Saboda haka aka turo ni nan domin na yi bincike. Amma kuma da na zo nan, shine kawai sai wani ya fauce min masarrafina. Kuma in ba masarrafin, ba zan iya tura sako ga gida ba. Idan kuma ban tura sako ba za a zo daga gida ba a ɗauke ni. Ta yaya zan iya gaya musu cewa wannan duniya mai haɗari ce, ba za mu iya rayuwa a nan ba? Kin ɗauka ni mahaukaci ne kuma zancen banza nake ba? To in ba haka ba yaya ne? Kana so ka ce mutanen duniyar taku Hausa suke yi? To ayin baki sani ba abin da ya faru. To mu ai sam duniyar mu ba ma da wani yare da tunanin mu muke magana. San ba a samu wani rudani. Amma wannan duniyar sai mutum ya faɗa abu daban, amma yana nufin abu daban, Kalma ɗaya sai ka ji ta da ma'ana hudu. Idan mutum ya ce da kyau, yakan ba da nufin abu ya tafi yadda ake so. In aka zara ido kuma aka ce da kyau, to mutum zai ga me zai biyo baya kenan. Mace ta sa sabon kaya ta ce maka da kyau, tambaya ce wai. Idan kuma mutum ya yi abin bajinta, sai ka ji an ce ba kyau, wato ya burge kenan. Kuma an ce ba kyau, sai mutum ma ya tuno wani abu, za ka ji hajja ake. Da kyau. In dai har kana so ka gane rabe-raben, dole sai ka mai da hankali yadda ya kamata kafin ya gane kowanne me yake nufi.